Ya aka yi aka kama ka da matar sarkin noma? Ranka daɗe makara ne da ita, ta zo da siyan ɗanyen nono gidana da safe. Ranka daɗe ne makara da ita. Ka makara da ita? Ranka daɗe. Ka makara da ita? Ranka daɗe. Sarkin noma? Ranka daɗe. Me kake so a biya ka diya? Ranka daɗe. Ina abun akasi ne, A afuwa da kuma zamantakewa? Ai haɓu. Kowa wani hannu a hannu. Shanu guda 20? Ƙwarai kuwa. An baka.